Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, shida kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 22 da 25. Ahmad Abba. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na safe ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Tsohon shugaban Najeriya Janar Abdussalami Abubakar ya ce tsaron kasashen yankin Sahel ya rataya ne a wuyan Najeriya a matsayinta na babbar ƙasa a nahiyar. Wani hadarin kwale-kwale ya yi sanadin hallaka akalla mutane 87 a gabashin Demokradiyar Congo. Isra'ila ta ci gaba da kai munanan hare-hare ƙasar Lebanon duk da kiranye-kiranye da ake yi na ta yi taka tsantsan. To ga cikakkun labaran duniyar. Tsohon shugaban Najeriya Janar Abdussalami Abubakar ya ce alhaki ya rataya a wuyan Najeriya a matsayinta na babbar ƙasa don tabbatar da an kawo ƙarshe ayyukan ta'addanci da wanzar da tsaro a yankin Sahel. Janar Abdussalami ya bayyana haka ne yayin zantawa da wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar a gefen taro kan matsalar tsaro a yankin, wanda kamfanin dillancin labaran Najeriya ya shirya a Abuja tare da halartar manyan baƙi ciki har da Muhammad Ibn Chambers, tsohon jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Sahel. Ga dai kaɗan daga cikin kalaman Abdussalami Abubakar. Ba yanda ƙasa ɗaya za ta ci nasara akan wannan yaƙi, sabili da haka yana ba da shawara mu haɗa kanmu. Nijar da Burkina Faso da Mali ko da yake sun ce sun bar ECOWAS, ya kamata duk mu haɗa kanmu mu yaƙi wayannan abubuwa. Kowane gida akwai shugaba. Allah ya ba Najeriya shugabancin ƙasar nan. Dole ne ta rufe ido ta yi ɗauki wannan girma. Na farko, kuɗaɗe da za a kashe da kuma sojoji da za a tura wannan. Ba shakka wannan ya rataya a kan Najeriya. Kuma ina fata 'yan Najeriya za su gane fa kamar yadda ake cewa in gemu dan uwanka ya kama wuta ka shafa manaka ruwa. In fa kasashen nan ba su zauna lafiya ba, wanda suke makwabtakanmu, bayan da za mu zauna lafiya a Najeriya. So zancen kashe kuɗi, zancen yin wasu abubuwa da shugabanni suke yi, ba shakka shugabanci yana da wuya bisa ƙasa kamar yadda muke ciki a halin yanzu. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Abdussalami Abubakar. To ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin yammacin Afirka ECOWAS ta ce yankin kudu da hamada Sahara ke da fiye da rabin adadin mutane da ake kashewa sakamakon tsauran ra'ayi da ta'addanci a duniya. Shugaban hukumar Dr. Umar Ture ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis a Abuja yayin wani taron lacca na shekara-shekara da kamfanin dillancin labarai na Najeriya nan ke shiryawa. To shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya mika sakon ta'aziyya ga gwamnati da al'ummar jihar Neja bisa hatsarin jirgin ruwa da ya auku a daren Talata a karamar hukumar Makwa da ke jihar. Tinubu ya mika ta'aziyyar ne cikin wata sanarwa mai dauke da sa hannun mai bashi shawara na musamman kan harkokin yada labarai Bayo Onanuga. Har yanzu dai ana ci gaba da neman waɗanda suka ɓace tun bayan da kule-kulen wanda rahotanni suka ce na dauke da mutane kusan 300. musamman mata da ƙananan yara ya kife a kogin Bajibo na al'ummar Mundi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da tallafin dala miliyan 5 ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a Najeriya, inda damunar bana ta kashe mutane sama da 300 tare da haddasa ɓarna mai tarin yawa. Sanarwar ta ce kuɗaɗen da aka fitar daga asusun agajin gaggawar majalisar zai taimaka waɗanda lamarin ya fi shafa a jihohin Najeriya 3, wato Borno da Bauchi da kuma Sokoto. Koya waɗanda aka yi domin su suka ji mun tuntuɓi shugaban hukumar agajin gaggawa ta jihar Borno Dr. Barkindo Muhammad Sa'idu. Gaskiya wannan taimakon al'umman jihar Borno da kuma Najeriya gaba ɗaya mun yi farin ciki don wannan abun ya shafi waɗanda suke cin kuncin rayuwa mafi yawan su duk da ya shafi kowa da kowa. Gaskiya mun yi farin ciki sosai mun yi ko alasan. Gashi ana ta bada tallafi, me kuke yi don ganin ya isa ga waɗanda aka yi domin su? Shine mai girma gwamnan jihar Borno Professor Bagan Umar Zulum ya kaddamar da babban kwamiti mai cikakken iko wanda kuma da sema a ciki da kuma aka zakulo mutanen da suke da kima da daraja don a samu a yi wannan abun a gaggauce da kuma a samu a yi adalci a cikin wannan al'amari. Shine wannan kwamiti ɗin shi gwamna ya ba da ka'idoji uku. Ka'ida na farko cewa dan Allah su yi kokari su yi adalci. Na biyunsa ya ce don a samu tabbacin adalci kada a yi la'akari da jinsin mutum, kada a yi la'akari da addinin mutum ko kuma kabilar mutum ko yankin da mutum ya fita ko kuma a siyasan da mutum yake bi, a yi sa
a cikin kwamitin akwai ICPC da EFCC da DSS da kuma police da pastor da dukkan duk waɗanda suke da ruwa da tsaki. Dr. Barkindo Mohammed a jihar Borno, Najeriya. To a Najeriya wata babbar kotu da ke zamanta a Abuja babban birnin tarayyar ta haramtawa jami'an kula da lafiyar ababen hawa wato VIO kama motoci ko kuma cin tarar masu ababen hawan. Da take yanke hukuncin mai shari'a Evelyn Maha ta ce babu wata doka da ta baiwa VIO ɗin damar kwace motoci ko kuma kakkaɓawa motocin tara bisa kowane irin dalili. Hashimu Adamu direba ne mai mu'amala da motoci ya bayyana mana yadda hukuncin ya riske su. To gaskiya wannan ba karamin ci gaba ne muka samu harkar na transport saboda an kakkula cewa haka Allah biya wa kasar nan suna cin zarafin direbobi musamman aka ce kana tafiya ta dogon hanya za ga wani lokaci ta ka abin da bai kai ka ba za a duba takardanka ta cika komai naka ya cika amma sai a ce sai ka bada wani abu wanda wannan abu kuma shi kanshi harkar su da kaga shi ma doka ne amma sai sai ka bada kuɗi kuma in kasance baka bada kuɗin nan to za ga an ɗauki wani laifi wanda baka aikata ba an ɗora ma shi kuma kagan ka je ofis ne nasu ba inda za ka fito ko kai laifi ko baka laifi ba gaskiya kai mai laifi ne idan za ka bauta hukuma ya kamata a tsaya a tsara a duba irin ma'aikatan da za a sa mafi wasu ma gaskiya yake a kasar nan gaskiya suna wuce gona da iri abin da aka sa su yi ba shi suke aikata ba sannan kuma ko da an kama kan kai ka ofis abin da laifin da ka aikata daban laifin da za a ce kai daban gaskiya muna godiya da wannan doka da aka canje kuma muna godiya Allah ya sa ka san mu ta ci gaba ba. Hashimu Adamu kuma wannan shine babban labarinmu a shafinmu na intanet mun kuma wallafa muku bidiyon yadda rundunar sojin Najeriya ke kare matakinta na korar jami'inta wato Siman Abbas. Kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. Akalla mutane 78 aka yi fargaba sun rasa rayukansu a jamhuriyar Demokradiyar Congo bayan nutsewar wani jirgin ruwa yayin da yake kokarin ƙetara tafkin Kivu da ke dauke da fasinjoji 278. Nura Ado Suleiman na dauke da ƙarin bayani. Gwamnan lardin kudancin Kivu da ke gabashin jamhuriyar Congo Jean Jacques ne ya tabbatar da adadin mamatan na mutane 78 da kuma yawan fasinjojin kusan 300 da ke cikin jirgin da ya nutse. Sai dai ya ce ba su kammala tantance adadin rayukan da suka salwanta a hadarin ba, aikin da ya ce zai ɗauki jami'an ceto akalla kwanaki 3 suna gudanarwa. Har zuwa daren jiya dai an rika samun bayanai masu cin karo da juna akan yawan waɗanda hadarin jirgin ruwan ya ritsa da su, domin a yayin da mahukuntan gabashin lardin Kivu suka bayar da nasu alƙaliman, takwarorinsu na arewacin lardin cewa suka yi mutane 28 suka rasa rayukansu yayin da wasu 58 suka tsira. Ɗaukar fasinjoji fiye da kima ne dai ke kan gaba cikin dalilan da suke haddasa yawaitar nutsewar jiragen ruwa a jamhuriyar Congo, lamarin da ake kyautata zaton ko a wannan karan shine musabbabin hadarin da ya auku. To kotu a Senegal ta saki wani ɗan jarida kuma da wani ɗan adawa da aka tsare saboda kalubalantar Prime Minister. Masu bincike sun yi wa ɗan jarida Sheikh Yerim Sek da Bogane Guyi Dani da ke takara a zaɓen majalisar dokoki da ke tafi tambayoyi bayan da suka yi watsi da alƙaluman da Prime Minister Usman Sonko ya bayar game da matsalar kuɗi da ya ce ƙasar na fuskanta. A wani taron manema labarai da ya kira a makon jiya, Sonko ya bayyana halin tattalin arziki da ƙasar Senegal ke ciki a matsayin wani mummunan bala'i, ya kuma zargi gwamnati da ta gabata da yin rufa-rufa kan alƙaluma da suka shafi kuɗi. Isra'ila ta ci gaba da kai munanan hare-hare Lebanon inda a daren jiya kaɗai ta jefa manyan bama-bamai har 11 a wani yanayi da Amurka ke nuna alamun shiga yakin gadan-gadan. Duk da gargaɗin masana da ke ganin hakan ba zai haifar da wa Isra'ilan zaman lafiya ba, lura da yadda Iran ke ci gaba da wato ɗamarar wannan yaƙi, lamari da ke sanya fargabar ci gaba da faɗaɗa yankin wato yaƙin a wannan yanki na gabas da tsakiya. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin. Hare-haren na Isra'ila a daren jiya su ne mafiya girma tun baya da ta faro farmakinta a Lebanon, inda ta kashe mutane 37 tare da jikkata wasu 151. Wannan yaƙi ya sake ta'azzara ne tun bayan da Iran ta yi uwa da makarbiya wajen farmakar Isra'ilan da makaman roka har 200, wanda ta ce kashi 90 na hare-haren sun yi nasara a Tel Aviv, duk da cewa a baya-bayan nan kasar ta yi ikirarin cewa ta tare 180 da taimakon Amurka. Bayan fitar wasu
bayanai da ke nuna yiwuwar Isra'ilan ta farmaki sashen makamashi da man fetur ɗin Iran. Tun a yammacin jiya, Tehran ta aike da saƙon gargaɗi ga Amurka ta hanyar masu shiga tsakani dangane da abin da kaji ya zo matuƙar Isra'ila ta yi kuskuren kai mata hari. Da sanyin safiyar yau ne wasu kafofin yaɗa labaran Isra'ilan ke bayyana cewa hare-haren birnin Beirut su ritsa da Hashim Saifuddin, wanda tun farko aka yi tsammanin ya maye gurbin ɗan uwansa Sayyid Hassan Nasrallah, kureki babu tabbacin hakan daga walau ƙungiyar ta Hezbollah ko mahukuntan Isra'ila.